Jama'an Allah na ce wani bayani ne, amma ba ina magana da farin ciki ne ba fa. Jikina bai mini daɗi ba, saboda ina son faɗi wani abu ba. Duk wanda yana ba ma gwamnatin nan shawara ba, bai ba su shawara daidai ba, ba su da abokin shawara ba. In kuma kai na ba su shawara ba, ka koma ka gyara, saboda baka ba su shawara daidai ba. Da wannan bala'i da muke ciki shine an ce za a ɗage doka, ma uban wane wani zai fita, amma ba kun san wani abu, abin da sun yi fa ba su yi laifi ba, sun yi daidai, sun yi daidai. Ba abin da kuna so kenan ba, da ni da ku ba mu ne mun ce su ɗaga ba mu ci abinci ba aiki ba yawo ba mene ba. Ta lokaci ya kai kun sa gaba, wasu suna yi zanga-zanga. Ta yanzu sun ce za su bude, saboda haka zamu ga sauran magana ba. Ina ce wani bayani ne, kun ce ba isa ba su bude ku ba ku iya ba. Na rantse da zatin ubangiji, na rantse da wabillahi lazim la ilaha illa huwa, ban son yi rantsuwa da kwaran kwasa ba. Ina gaya muku maganan nan, idan an bude hanya ranar monday a mina na kira shi nan aya sakuta ni na manta ma sunan garin, a Abuja da Ogun da Lagos ba. Na rantse da Allah mutanen da za su yi ambaliya kan teku ya buɗa, tunda mun ce ba mu ji magana ba. Ni ba ina yi baki ba ne, amma na gaya muku abin da zai faru ne. Yawwa inda ce mai ba su shawara na gaya musu daidai da ya gaya musu ai yakara ɗage shi ba, a ci gaba da zama a gida. Amma tunda kuna kun takura, don ni ban takura ba, ni na a cikin gida na fa ban takura ba. Kun ce sai dai su bude, to za su bude. Amma ina so ku san wani abu, duk wanda garkuwan jikin shi na da ƙarfi, ta shi zai iya minna na kira shi nan, zai iya rayu kila nufa in bai yi tsanani ba. In kuma garkuwan jikinka ba shi da ƙarfi ba, dama ya lankwafe, kila ciwo ya riga ya mishi lagwab, na rantse da Allah corona bai ji tausayi ba, dama yana neman wa zai ɗauka ne, kuma yaganka zai ɗauke ka ne. Ina ce wani bayani ne, kuma ma ba ku san wani abu ba, shi abun nan fa ba bai bi mutum gida ba fa. Ku ne da rigima kafa congal kun fita za ku ji kuɗin nima faɗan shi fa, sai ku ɗauko shi ku dawo kawo gida. Shine yasa an ce ku zauna a gida, ku wanke hannu. Amma kun ce na yi magana, ku ce ke cika surutu, ta ku ga surutu kuwa. Ni na cikin gidan nan ba inda zan tafi, amma wallahi tallahi duk wanda ya ce zai fita ba ya yi addu'a, ya hada da salatin annabi, saboda in ya fita a cikin biyu ne, ko ya yi ɗaya ya dawo lafiya, ko kuma ya ɗauka ciwo ya dawo. Amma kun ga nan ban te ko ina daga monday ba, kes da za a samu cikin sati da za mu shiga nan, wallahi tallahi sai ya wuce tunaninmu. Saboda haka na ba ku shawara ne, in baka da dalilin fita ba, zauna a gida, na sake fada, zauna a gida in baka da dalilin fita ba. In kuma ya zama dole ne ka fita, kun ga face mask na ba, ina da kala ne, kun gani na siye su, kuma duka face mask na ba suna da filter. An ce a saka mishi filter, hakan nan na an ce asibiti, hakan nan na siye su. To in dai zan fita kuwa sai in dauki ɗaya maka shi, kun gani ma ayyasa. Ina ce wani bayani ne, in ko ba haka ba na cikin gidan nan, ku da kun fita tsuntsun da ya ja ruwa shine ruwa zai doka. Ni ban roke ku kuma ba fa, ban roke ku ba, kawai ku fita abin ku fita. Wanda ya rayu, wanda bai rayu ba Allah ya ji kanshi. Ni abin da zan gaya muku kenan kawai, tunda mutane ba su ji magana ba. Ni dai na nan, guguwan nan ba zai zo ya ci mana nan ya wuce. In kuma kana ciki to mu zauna a gida, in ko ka ce zaka bi guguwa, Allah ya raka taki gona jaraba.